na subscribe sannan ka latsa ƙararrawa. Muhabbat Hausa TV ta kuce domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A cikin irin abubuwan da muke kawo muku a wannan tashar ta mai albarka ta Muhabbat Hausa TV. Idan ba ku manta ba, a baya mun ga muku irin ƙwazo da jarumtaka da ɗaya daga cikin wannan masana'anta ta cire fina-finan Hausa yayi dangane da gudunmuwa da ya bayar ta wasu maƙudan kuɗaɗe akan mutane ko kuma ce akan yara waɗanda ba su da gata domin a tallafa musu bisa karatunsu da suke yi a wannan lokaci. Kwatsam ba a farga ba sai ga waɗansu malamai su ma da ke cikin wannan al'umma ta sun fito suna yabawa bisa abin da wannan jarumi wata Malam Adam A Zango yayi a wannan masana'anta, kuma na ce a'a a gaba ɗaya wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A cikin waɗannan malaman namu ne muka samu wani gwarzon malami mai suna Sheikh Alkasim Muhammad Usman da ke cikin garin Zaria. Shi dai wannan malami ɗaya daga cikin malamai da ke wannan ƙasa tamu ta Najeriya, sannan kuma iya ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin makarantun islamiyoyi da ke ƙasar Zaria. Shi dai wannan malami wata Malam Sheikh Alkasim Muhammad Usman ya farga bisa wannan taimako da Malam Adam A Zango yayi bisa ainihin taimakawa innan ɗalibai marayu da kuma marasa gata da ke Najeriya. Wannan malami ya fito yayi magana uru-uru inda ya yaba Malam Adam A Zango, sannan kuma ya nemi al'umma masu irin wannan ɗimbin dukiya da su taimaka mutane. Haka zalika ya yi nasiha da addu'o'i akan duk mutum mai irin wannan hali da kuma wanda ma ba shi da wannan halin, Allah ya karkato da hankalinsa bisa wannan abu na taimakon al'umma a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To, mu dai ba abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya jagora, Allah kuma ya taimaka. Baya da bayan wannan ma akwai shi ma wani malamin mai sura Malam Ibrahim Inuwa Musa, malami ne a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke garin Bauchi. Shi ma wannan malami ya fito ya yaba wannan gwarzon bawan Allah, ko kuma na ce wannan gwarzon shekara na wannan lokaci namu watan Adam A Zango bisa abubuwan da ya yi na taimako ga wa'annan yara marayu da ma marasa galihu. To, mu dai a kullum fatanmu Allah ya jagora ya kuma taimaka. Sannan muna kira ga sauran malamai na addinin musulunci da kuma malamai ma na zamani, ma'ana malaman boko na wannan lokaci, da su fito ɓaro-ɓaro su yi kira ga al'umma kan cewa wannan lokaci namu mutane na cikin matsanancin hali na rashin abin hannu da kuma zafin raɗaɗin talauci, sannan kuma ga yanayi na wannan ƙasa tamu, da su zo su taimaka wa mutane marasa ƙarfi a wannan tafiya ta yadda za a yi a gudu tare a tsira tare. Ala kulli halin dai wannan gidan TV namu mai suna Muhabbat Hausa TV muna kira ne ga al'ummar da ke Najeriya da ma wajen Najeriya. Kada ka manta fa duk abin da ka shuka shi za ka girba, duk kuma tulin dukiyarka ko da ta kai cikin duniya ba za a binne ka da ƙwayar zarra ba a cikin kabari. Asali ma inda ka zo tumbur haka za ka koma zuwa ubangijin da ya halicce ka, babu komai a jikinka. To, mu dai fatanmu da addu'anmu Allah sa mutane su farga tun daga manya-manyan mutane har zuwa ƙananan al'umma don taimakawa waɗanda ba su da gata kuma ba su da galihu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Sannan muna godiya da san barka ga manya-manyan waɗannan malamai guda biyu, kamar Sheikh Alkasim Muhammad Usman da ke garin Zaria da kuma Sheikh Malam Ibrahim Inuwa Musa da ke garin Bauchi, bisa wannan ainihin fitowa da suke ƙuru-ƙuru suka gaya wa al'umma irin jin daɗin da suka yi bisa wannan taimako da wannan jajirtaccen bawan Allah ya yi. Ba za mu gushe ba da kurara abin alkhairi a duniya gaba ɗaya, ba wai masana'antar shirya fina-finan Hausa ba, domin ita kam gaskiya guda ɗaya ce, daga kinta sai ɓata. To muna cewa ko kuma na ce muna gaya wa al'umman mutane
da su dage da yin addu'a a kodayaushe a cikin salloli nasu guda 5 na farilla, har da ma nafila waje ba a cikin farilla take ba, cewar Allah ya kawo ɗauki ga irin waɗannan mutane don dinga taimakawa al'umma, saboda irin waɗannan mutane a cikin al'umma ba ƙaramin alheri ba ne idan har za su taimaka. Idan kowa za su taimaka ba, Allah ya karkato da hankulansu bisa ga al'umma don su taimaka al'umma a samu ci gaba da kuma ɗorewar zaman lafiya da ƙarin tattalin arziki mai amfani a ƙasarmu ta Najeriya. Sannan muna ƙara kira ga shugabanninmu su ma ɗin kada su yadda a bar su a baya, da su dage da ƙoƙari wajen taimakawa na ƙasa da su waɗanda suke mulka a wannan ƙasa tamu, saboda shi shugabanci na gari shi ne yake kawo al'umma ta gari, shugabanci kuma gurɓatacce shi ke kawo al'umma gurɓatattu. Masha Allah, haza wa salam, ku huta lafiya. Naku Usman Alhassan daga Muhabbat Hausa TV, sai kun ƙara ji na a cikin wani ɓangaren kuma. Na baku lafiya. Danna subscribe sannan ka latsa ƙararrawa. Muhabbat Hausa TV ta ku ce domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa.